Ku danna subscribe, kana ku danna wannan alamar ƙararrawa domin sanar da ku da mun ɗaura sabon shirye-shiryen. Mun gode. Ni ma zan saki bidiyon tsaraici na kwanan nan, inji Nafisa Abdullahi. Jaruma Nafisa Abdullahi, wacce ta kasance aminiyar jaruma Maryam Ball, ta yi wani furuci mara daɗi a cikin fushi a shafinta na Twitter. Jarumar tana cewa, jarumar ta ce, babu wani abu sabo, ni matsalata ɗaya ce. Lokacin Pumshit ɗin nan ban wani kile ba, ina ma a ce yanzu ne da an ga Cubes kuma an ga Swag. Ma'ana lokacin da ake sa gajeren wando ba da rawa lokacin, da yanzu ne da an ga yadda ake yi akwai kuma sawa. Jarumar ta ƙara da cewa yanzu ma bata ɓaci ba, duk lokacin da na bushe iska za ku ganni da bikini na. Kuma al'adar Hausawa bikini na nufin gajeren wando da kuma riga brazier ma irin wanda ake yi da zare. Ko duk mutumin da ya sa wannan abu bai da bambanci da wanda ya fito a tsirara. Daga ƙarshe kuma ta rera wata waƙar Amurka wanda ake cewa "Let's get naked here", ku zo mu yi tsirara a nan. "Let's stop thinking here", ku zo mu tsaya da tunani a nan. Ku danna subscribe a tashar 24 Vlog domin samun labaran Kannywood da safiyansu.